gaban su dan ba su fi ka ba ka fi su kyauta halin ka ne ka saba kai kuma baka yin kankan nau Iliyasu ba yaruwa da magwagwar maya an saba sarki ba rago ya zamo ba sarki Iliyasu ya rana kowa nawa bai shirin sadawawa mai jimurin wuta sai kalwa inda rana da ke ba kowa ashe dai ko da kishi sai shirwa Iliyasu ya rana kowa mai ciwon ciki yakan bai dukanwa nawa bai shirin sadawawa mahasadan ka sun rudewa mai atinai kidan maza kayyama sarki Iliyasu ya rana kowa nagode ta maza an gode maza Iliyasu ya sarki ashe dai wani batun manya ne mahasadan mu yan kallo ne ba mata wani wallewa ne kurin mu raba na ɗaya shi Iliya mu jarumi gwarzo ne maza gaban kadin mata ne kowa ta baka mu kaiwa Iliya ya ruba ma fashi ba jarumi ya tashi ya kwaru mun gaishe shi to maza jiran maza Iliya yaro sarki a gaida na kowa yawa a gaida na kowa sarki sarki Iliyasu ya rana kowa sarki Iliyasu ya rana kowa nagode mana maza jiran maza Iliya mai hasada da kaiwawa ne yawa sarki Iliyasu ashe ganin kama dace mana Allah yana haduwa albarka na ta yaduwa yau daren biki ga zanen zuwa mu kan babu damuwa domin ka san addu'ar ruwa kula dai malam ba ta faduwa kowa ya rike zai ga karuwa da shan Allah sanna kainuwa kowa ya rike iyaye ne domin ya fita damuwa yawa sarki Iliyasu ya da amana ta zamiyo tarayya da ni da kai akwai kauna tanka nunan soyayya to ashe bambarin ka ne ba tabbas dole mana bambarin ka ne ba bambarin ka ne ba tabbas nagode sarki Iliyasu ya da muje hantsi ne ka gidan kowa sarki ba ka fushin kowa sarki ba ruwansa da dan kowa sarki Iliyasu dan baiwa sarki na kowa ba ya gaugawa sarki bayan musu da dan kowa sarki mai gardama da dan kowa sarki Iliyasu na kowa yau tambura nake hima maza jiran maza sarki Iliyasu mana ashe nagode yawa mai addu'a shine yazo jinin kazanawa da dandazo na gaida maza jiran maza sarki Iliya na yawa da kai na gode 090 32 08 63 0